amin. Yace malam tambaya nake, Allah ya yi wa kanin mahaifinmu rasuwa kuma ya bar yara da dukiya, amma yara suna Spain, ba a raba gado ba, amma dukiya tana hannun wani kanin mahaifin namu a Najeriya, amma shi girma ya kama shi, ya kusan shekara 74 yana ta matsawa a raba gado, su kuma yaran ko maganar gadon ba sa yi saboda duk suna turai. Abin ya shige mana duhu, don Allah a mana ƙarin haske abin da ya kamata mu yi. Allah ya taimaki malam. Dukiya ta magada ce, dukiya ta magada ce, ba ku da ikon ku yi tasarrufi a kanta ba da izininsu, ko musamman in manya ne, kanin mahaifi ba zai zamanto waliyi a kansu ba, tunda manya ne, su suke da walici akan kawukansu, su suke da haƙƙi akan kawukansu. Kuma babu wani abu da yake nuna cewar mamaci yana shiga wani hali na rashin daɗi a cikin kabari in ba a raba gadonsa ba, saɓanin abin da mutane suke ta faɗa cewa in ba a raba gado ba wato mamaci ba zai huta ba a cikin kabari. Babu wani magana da ya nuna, babu nasu. Wannan tatsuniya ce. Dama dukiyarsu ma annabi ya ce. Na'am. Dama cewa aka dukiyarsu ce. Dukiyarsu ce. Tunda ba ta shi ba, ai me zai. Tunda dukiyarsu ce, ba tasa ba ce, hannunsa ya riga ya fi. Sun riga sun zama, ta riga ta zama dukiyarsu. Sun raba, sun rike ta haka, ya zamanto kan cewa kowanne sun san dai suna da wannan dukiya a hannunsu take, sun zamanto masu tarayya a cikin ta duk yanda suka yi wannan ruwansu. Lokacin da koda mutum ɗaya cikinsu ya ce a zo a raba, idan duk suka ce mu kyale rabon kowa ya ci gaba da sabgar shi, mun san dai muna da wannan kuɗi, ba abin da zai samu. To ai ba shi da haƙƙi, ba shi da gado, ba shi da walici, ba shi da gado a dukiyar, ba shi da walici a kansu. An fahimta? Sai dai idan akwai ƙananan yara a cikinsu. Idan akwai ƙananan yara a cikinsu. Na? Mene? Ana me? Ai ba bashi ake faɗa ba malam ya. Ana maganar gado ne. Gado ai baya tabbata sai an fitar da bashi. Sai an fitar da bashi. In akwai ƙananan yara wanda shi kanin mahaifin shine waliyinsu, shine ke kula da su, to wannan yana da haƙƙi ya ce su zo lallai a raba, saboda su ba su san maslahar kansu ba, waliyinsu shine zai ɗauki matsayi a kansu. Idan ya ce maslahar su shine a zo a raba, to wajibi ne su sauran manyan su amince a zo a raba gado. Don ko ɗaya ne daga cikin magada ya kira ya ce a zo a raba gado, to wajibi ne a amsa masa. Haka idan ko ɗaya ne daga cikin waliyan magada, akwai ƙananan yara waɗanda suke an yi musu waliyi, an ce ga mai kula da su, to idan wannan waliyi ya ce a zo a raba gado, to wajibi ne a amsa masa. Wajibi ne, don wani ita ce ka'idar shari'a. Idan ɗaya daga cikin magada ya nemi a raba gado, dole a amsa masa, musamman in ya tabbatar ko ma bai tabbatar, in ya yi da'awar cewar akwai cutuwa a gare shi akan rashin rabon gado. An fahimta? Na'am. Zakka ba ta cin dukiyar gado in ba a raba ba, in an raba kowa ya san kasansa, shi ne zakka ta fiye shi ba? Zakka tana cin rabon gado, zakka tana cin rabon gado ko ba a raba ba. Wannan kuɗin da ba a raba ba ya zamanto nasu, kowa ya san nawa ne kasonsa, don in lokacin zakka ya yi ya haɗa kason nasa da sauran kuɗinsa ya fitar da zakka. In ba haka ba, in aka ɗauki shekaru ba a biya ba, dukkan shekarun nan da bai a biya zakka ba, idan tuni ya riga ya sami nisabi, to dukkan wannan dukiyar da bai fitar mata da zakka ba na waɗannan shekarun, sai ya fitar mata da zakka akan shekarun da suka wuce. Rashin rabo baya hana zakka. Rashin rabo kawai zai iya tasiri akan wato nisabin kowanne. Idan alal misali dukiyar idan aka haɗa ta miliyan 100 ce,
su kuma su 10 ne, kun ga miliyan 100 ta kai nisabi ko ba haka ba, amma su 10 idan a ce rabawa za a yi daidai wa daida, duk maza ne, kowa za a raba masa daidai miliyan 10 miliyan 10 ya kai nisabi bai kai ba, to a nan wajen ba za su kai ita wannan dukiyar babu zakka a kanta idan ita ce kadai dukiyar. Amma wanda duk daga cikinsu yana da wata dukiya, alal misali akwai wanda yake da miliyan 5 ya san yana da miliyan 10 a nan, to kaga ya zama to yana da 15, to a nan zakka ta wajaba a kansa sai ya fitar. Idan bai fitar ba ana bin sa bashin zakkar wannan shekarar akan wannan miliyan 10 da bai fitar mata da zakka ba. Na'am, idan dukiyar kadara ce babu zakka akan kadara, babu zakka akan kadara. Sannan wato ita ana gani, wato ita zakka sai mutum yana da cikakken mulki, to kuma suna da cikakken mulki a ciki, tunda ba kamar kuɗi ne da suke ba su da ikon tasarrufi a kansu ba, kamar bashin da ake da, kamar bashi a hannun wanda yake ya kare, kaga wannan bashin kaga yana baina ko a samu ko a rasa, to irin wannan dukiyar ba a fitar mata da zakka sai lokacin da aka dawo maka da bashin. Amma kuɗin da yake na zakka, kuɗin da yake na gado, wannan kamar wato a matsayin kana da mallakarsa al-mulku tam, cikakken mulki. Sai wannan